danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Bishkido talla kake yi ne, me kake talla? Face mask, face mask. Ban ji abin da kace ba, me kace kana talla? Face mask, face mask. Amma kai ba karamin solo biyo bane, ka rasa sana'an da zaka yi a faɗin duniyar nan sai tallan face mask. Ba sana'a bace wai? Ni dai gaskiya ba sana'a bace a gurina, kana gaye da kai ka zauna kana tallan face mask. To ina laifin me sai da face mask? Ni na ce na ga laifinka ne, sana'an taka ce kawai ni na raina ta. Ta komai na ji ina da sana'a. To ni ka ce ban da sana'an mana. Bishkido me ne ka rike a hannunka kamar bindiga? Yawwa. Wai fashi ka koma yi ne, na ganka da bindiga. Yau ba mutunci. Ba mutunci. Kadda ya raina ma sana'an da na yi ne ya sa ka koma fashi. To in dai haka ne ina baka shawara, gwara ka koma sana'an tallan face mask ɗinka. Ina ga face mask ai sana'a ce. Ƙwarai kuwa babban sana'a ma kuwa da dai ka je kai sata. Sai ka je yanzu kai sata a dinga jibgarka ana abin nan kuma mutum yana da sana'a a dinga gaya masa wani abin nan.